arziki sai zama kuma kuka ga wurin nan yi ne sai ki dinga ɗauye baki. Allah kidan mai sauri kin san ne wallahi visa ta ce ta yanzu haka sauri su suka kira ni ina so ni sauri zan je in karba saboda zan tafi Dubai so gwalagwalai shi isa kika ga ban kira ki ba akai me ka zauna akan kursi na zauna dama ina so ne magana da kai ina riga na san duk lokacin da kika kira ni har kika bani kujera na zauna to na san akwai magana mai muhimmanci yanzu ne so damun dadi ne ya ce na so yin magana da kai wancan maganar tafiya ba dan barta kada yi maganar abin ne ta so daman ka san ai idan sirki yana neman sirikin shi ai na sweetheart yanzu ya zai aka bari next time in ka zo in ya so ka mai magana shi ba rufa mun asiri kinji shi kenan dan gida da ji sanin gwalagwalai gaskiya na yi matuƙar farin ciki da zan haɗa jini da ba wani wanda ba zai so haɗa jini da kai ba kagan shi ne wanda ya dawo da kaya na miliyan 300 nan ka san ba duk mutum ne yake da irin wannan hali ba Allah ya maka albarka kuma na yi matuƙar farin ciki da zan haɗa zuri'a da kai da haka nan ba tare da ɓata lokaci ba idan Allah ya saka koma ka gaya wa ma'aifin naka ina son ganin shi sai mu tattauna mu sa ranar da za mu aure. To shi kenan na gode sosai Allah ya bada lada kuma Allah ya bamu ya bani iko rike ta da gaskiya na gode sosai. Alhamdulillah hankali na ya kwanta ko kana da abin da za ka ƙara? Karka ji an yi ba ma kuma za a baka yarinya ba fi ta rasa wanda za ta aura ba ne akwai mamanta da yawa wanda suke santa to amma kai Allah ya ba karka da ka je ka ɗauka mana yarinya ka wulakanta ta ka naushe ta ka kukkumbura mata baki za mu ci maka mutunci saboda ba kwantaitai ba ina gaya maka yau karka je ka dinga zaɓe na irin naku na yaran zamani ka kike da ta dan ta bata maka rai me ne da irin wannan magana da zafi kai ba ka da wani magana na alheri je ka Allah ya albarka zo to alhaji na ga za ka fita amma yarinyar nan da bakon nan baka fahimci wani abu a tsakaninsa har ga Allah wannan bako ma ni ya kwanta mun a rayuwata saboda mutum ne mai tsoron Allah kamilin mutum da zai da aure yarinyar nan ya gama komai a rayuwata alhaji kalli irin suturan da yarinyar nan take sawa da irin kawayen da take bi a ce za ka haɗa shi da ita shi kamulallen mutum da Allah ki mun shiru yarinya na wani kokari ne ba ma yi Allah ya sa ta samu cikakken nutsuwa kuma na tabbatar miki duk abin da zan yi bakon nan ya aure yarinyar nan Nura wallahi zan yi yanzu ma shi zan je raka zai je wurin Alhaji wurin mai bula kin ga tafiya ta ki sa yaro da ko ce fa ne an jima gaskiya ya kai na ci abu da kyau ta shi sa na ga ya kamata ya dace da fitar da mace kin ga fada zaki masa haka da kin daidai kin yi abin da ya dace domin ba shi da mutunci
kawai sai dai ji katsamkin ya aure. Zaradiya, ba wani bane mijin da zan fitar, kuma wani bane yake so ina ka. Ni kuma Zainab. Zainab, ni da bai shirya wa aure ba, wanda a yanzu haka idan aka ce in fito ba ni da yadda zan yi. Ai, ina da ni ban dace da zama cikin. In dai wannan ce matsalar ka, karka da. Na riga na gaba gabatar da iyayen komai. Ina so ka turo iyayen ka yau da dare. Insha Allah. Kina da kan babu. In har kana so, in za ka iya yi. Babu insha Allah. San turo su. To ba mu smile. To shi ke. To alhamdulillah. Nura. Amma maganar wai ko ta amince dan kana mata auren dole a kamar ta yadda take neman miji ta same ka kuma ni ubanta ne ai ba wani magana dole ne ni abin da nake so shi ma shi za ta so yanzu ta so ba ka so Baba na amince. Na amince da zan aure ta. Shi ne da su in je in sami da zan Nura, ni kuna ya da mutum da ke yi har abada insha Allah ba ka da ne komai kuma yata na amince zan dora maka aure da ita ko kuma ka karka kashe ni ne mai dukiya ni ne zai yi komai domin yar ta ce kai kuma dana ne gani alhamdulillah yanzu dai kin ga tun da biki ya zo babu abin da ya rage sai abubuwan da kike shirya mana yanzu da me gini kike shirya kina so a yi reception ne ko kuma a yi gala na kyame ko kuma hausa da dai sauransu duk wani abu da kika sani na shagalolin biki duk abin da kike so ki lissafo su tun yanzu zan shirya an san shirye-shiryen da zan yi da abokanai na da ƙawayenki. Gaskiya ni na fi so a yi saukan ƙur'ani sannan kuma sai kuma walima kuma zan tara mutane a cikin gida sai a yi. Allah sarki can birge ni inda kina son karatun ƙur'ani da walima da za a yi fito shi ke Allah ya sa haka ne ba wani abu da kike so
to shikenan zan je in samu su shagari burin da tunda na riga na biya su za su zo su dan mana wasa zan ce to su rike wannan kuɗin na riga na ban musu ko yawan ina wannan mutumin da ka bar labarin shi wannan da mutum ya daure mu a shi wani abokin dadi na ne a dalilin wannan abun ma da yayi na alkhairi har shi abokin dadin nawa ma yana cewa zai aura masa yassa. Allah akbar to kin gani shi yasa ake so kowane lokaci duk abin da zaka yi ka kuduri niyyar yin abu mai kyau duk abin da kai mai kyau idan ya tafi wallahi sai ya da ya same ka amma in ka sa abu mara kyau kamar ramin ƙarya ne kurarre idan ya tafi zai toshe sai ya da ya same ka kin ga yayi niyyar abu mai kyau abu ya zo ya same shi shi yasa ake cewa duk abin da zaka yi shi sassi Allah ya sa mu dace kin ga ya zamto mai gudun duniya ya samu mata ni ma yanzu gashi na same ki ko